Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To ba da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba muna kuwa fatan alkhairi kamar yadda ake mana fatan alkhairi babu dare babu rana kawai da ake kiran ma ki saka mu ayyuka daban-daban da masu biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani da masu kiran mu suke tura mana saƙonni to muna farin ciki da haka. To inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirai gingima asirai a cikin wannan gida na mai albarka wato Dan Malam TV. To kamar yadda muka saba shigo muku da manyan asirai mu muna dauke da asirin tasarifin kuɗi mai sauki wanda ake yin shi da goro. Insha Allah rabbi iya zallan goro kawai da turaren shambutu iya wa'annan abubuwa guda biyu sun isa su saukan maka dukiyan da kai adadin miliyan 3.5 nan take la shakka nan take kana yin wannan aiki magana ta kare ba wani wasun ta ji bature. Insha Allah rabbi to muna fata da gidan yau ka fara kallon bidiyon kada na subscribe na kada na